yanzu ka kalli irin su Ado Gwanja gudunmuwar da suke ba shugaba Muhammadu Buhari, kalli irin su Anan Waka, kalli su irin su Ibrahim Yala, irin su El Muaz mai waka, irin su mai kwakewa, irin su Alhaji Sharu na Baraska Nigeria Limited, irin su Adam Zango, irin su Falal E Dorayi, dukkan mu nan tarkace, amma ne ma ake amai. Sorry sir. Sorry sir. I may cry. Sorry, I want to do walk out on this island. That is the reason why I'm the composer, opposition, the negative candidate, and Sabo, that's a great one. Yes, sir. That can be my daddy.